ku yi sharing dan al'umma annabi ta karu, sannan ku yi wa annabi salati abin addu'a. Wannan ya zama dole ne, dan ban taɓa bada abin da bai inganta ba. Albarkan manzon Allah duk abin da na san ingantacce ne shi nake bayarwa. In ka gwada zai yi amma da izinin Allah, ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Ana nemo kashin kadangare farin da shi kadai yau zan bude muku sirrikansa, zan muku dagwa-dagwa. Ina yan uwana mata, ina masoya manzon Allah, ku zo ga sirri ku ci arzikin manzon Allah, amma ku sharin ku amfanar da al'umma da shi. Abu na farko, kashin kadangare wanda yake yi, macen da take son ta mallaki mijinta ko mijin da ke son hankalin matarsa ya dawo kansa, a ɗebi ka wuce wannan bidiyon fa, zai ma amfani ko ya mota uwarka amfani ko ya yi makai kanka amfani. Kashin kadangare zan bada akan maza da mata fa'idar sani. Macen take son hankalin mijinta ya dawo kanta, a nemi kashin kadangare fari, yana fari yana baki a tsantsanto farin. Idan an samo shi sai ta zo ta samu zuma ta kwaba shi, in ta sa shi cikin zuma zai narke ta kwaba shi, in dare yayi ta yi masa, in ya sare da shi so ɗaya an gama. Kai ma miji haka, in dai rayu ka shafa malakalamin ka iyakan, amma idan ka kusanci matar ka so ɗaya wallahi an gama. Wannan duka ɗauka ne, wannan albarkar annabi za ta ji a ɗiya maza ba wanda ya fi ka, kuma hankalinta zai koma kanka, kai ma hankalinka in ta zai koma kanta. Na farko kenan. Amma duk macen da ba ta da miji mai zaman kanta, in ta aikata wannan ban yafi mata. Ine muku fatan alkhairi. Sai na biyu, kashin kadangare. Duk mutumin da yake fama da ƙyasfi abin nan mai fito mutum dabbara da Allah ka nemi kashin kadangare. Idan ka neme shi kaɗan zuba mai gishiri kaɗan ka kwaba, ka shashafa ma gurin, sai ka nemi tsumma ka riƙa gogewa. Alfarman manzon Allah, gishirin ɗan kaɗan za ka sa. Na baka minti 15 na agogon Allah za ga yana bajewa da kansa ya bace. Na biyu kenan. Na uku, kashin kadangare ga mutumin da ya yi raunin mazakutarsa, ma'ana ta noke ta koma ciki, baya ma sha'awar mata gaba daya. A yi kashin kadangare, in an ɗiba a hada da zuma a kwaba, ko a nemi ayaba iya tsawon da yake son gaban sai fito, ya kwaba sosai kashin kadangaren da yawa, amma farin ya rika shafa alƙalamin su zai ga yana warwarwa. Albarka sirri na Rasulullah. Sannan kashin kadangare ana nemo shi yana fari yana baki, farin da ya haɗi lau. Idan aka samo shi sai a nemo balma. Wasu sun san balma, wasu ba su san balma, wato balma ake samuwa, balma mai kama da gishirin nan. Sai a haɗa su, in an haɗa sai a dake su guri daya, sai a sa safuran na mota a cikin wuta, sai ya yi zafi sai a zare shi, sai a zuba kashin kadangaren. Idan ya yi sanyi, in Allah ya yarda kana dukan wannan karfen zai kare kowane irin karfi. Kashin kadangare idan kana ibarsa yana fari yana bakin, farin idan ka same shi yanzu ka samu man shanu ka hada ka kwaba su, in sun kwabo ka shafa a jikinka. In ya samu kawai minti 10 ka sake shafa, ya samu kawai minti 10 sake shafa su 3. in ka ɗora wuka a gurin, in ta ci ka Allah ya tsina albarka annabi. Wuka dai ba za ta yanka wurin ba, wuka ba za ta kama gurin ba. Albarkan manzon Allah, ba ni ke yi ba amma Allah ne mai yi. Wuka ba za ta kama gurin ba in Allah yarda. Kar in faɗa ma haka zai ka dambara mata jinka wuka. A'a, ka bu a hankali, yin da ake gwajin magani a ganin ya kama, za ka ɗan ɗora kaɗan. In ka ɗan yanka kaɗan ka gaba ta shiga ba, sai ka ɗan danna da ƙarfi. In ba ta shiga ba sai ka danna da ƙarfi. Kar ka je a ce ma kana yi yanka, kawai ka yanka ka zama wawa. Don haka akwai maganin da ba zai arshi jininka ba, akwai wanda kuma ba zai karɓi jikinka ba. Sau za ta iya akwai dafa iya jikinka, za ta iya babu. Kashin kadangare ga mutumin da aka yi maɗan baka zakarin shi baya tashi, ya nemi kashin kadangare, nemi kan kifi tarwaɗa, ya haɗa su guri ɗaya ya daka, ya rika turara gaban su tsawon kwana 3. Billahi ladhi in Allah ya da sai Allah ya baka lafiya. Albarka sirna Rasulullahi. Wannan a takaice kenan. Sannan ana nemo kashin kadangare farin da har yanzu muke magana kan shi. Idan aka samu shi sai a samu ruwan yaɗiya, sai a haɗa a ɗan jika. In aka balli yaɗiya ko su ruwa da ke daga dis ganyenta kenan a jikin uwar ba wanda aka dafa ba. Wannan ruwan da ke daga za a kashin kadangare a kwaba. Duk macen da ta yi matsi da wannan mijinta ya kusanci ta, billahi da kudurta ba zai samu wata ɗiya mace za ta tafi ki ba. Albarkan manzon Allah. Wannan mujarraban dai, amma da izinin Allah, ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Sannan mutumin da gaban sai kankance ko yonoki ya takure, idan zai iya ya jaraba, musamman yana da iyali, wannan mujarraban ma ne. In ka gwada zai yi, amma da izinin Allah. Ka ɗebo tafasa ganyen, amma ganyen ka daka, in ya dahu sai ka rika shafa ma da ƙalaminka. Albarka sirri na Rasulullahi.
in ka sadu da matarka mallaka ne kuma wallahi kana sanar da zakaran kana ƙara tsawo sai dai kawo shafawa kuma yana tsawo yana kauri wannan mujarraban ne in kai zai yi da izinin Allah ba kai ka sani bari ne niyya na bada dan Allah dan Annabi Muhammadu dan al'umma ta ƙara abinda ba na so tambaya ka daman in ba ka gane ba ya hakuri wata ran na faɗa ka gane wasu sun gane abin da na faɗa yanzu amma ka dame ni wallahi ba na so ine ba kowa fatan alkhairi yana cikin garin Katsina gobe in Allah ya yarda ina cikin garin Kano gobe in Allah ya ran koma Katsina ine muku fatan alkhairi masu yasir na rasulullah Allah ya bar mu da annabi daga almajirin kwalifin fada jibiya idan wannan da ya farkon shigowar kafe dina to kai following dina sannan kai sharing dan al'umma annabi ta karu domin karuwar su rika zo ma akai wanda za ka karu albarkan manzon Allah ine ma kowa fatan alkhairi masu ya